Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Mali ta rufe makarantu saboda karancin man fetur. Gwamnatin Mali ta sanar da dakatar da dukkan ayyukan makarantu da jami'o'i a faɗin ƙasar sakamakon matsanancin karancin man fetur da ya durƙusar da harkokin sufuri da ayyukan yau da kullum. Wannan mataki na wucin gadi zai fara aiki daga Litinin 27 ga watan Oktoban shekara ta 2025 har zuwa Lahadi 9 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Rufe makarantar ya shafi makarantu na firamare da na sakandare da kuma jami'o'i duka na gwamnati da masu zaman kansu. A cikin wata sanarwar gwamnati ta bayyana cewa wannan mataki ya zama dole ne domin rage tasirin karancin man fetur da ke hana ɗalibai da malamai isa wuraren karatu da kuma takura wajen gudanar da ayyukan makarantu. Gwamnatin ta ce tana ci gaba da aiki kafada da hukumomin da abin ya shafa don warware matsalar cikin gaggawa tare da dawo da rayuwa ta al'ada cikin ƙanƙanin lokaci. Ginin Alkawali yana ɗaya daga cikin manyan wuraren kasuwanci a Agadez, inda 'yan kasuwa ke gudanar da harkokinsu na saye da sayarwa, musamman kayayyakin zamani da na amfanin yau da kullum. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.